ka dama nan zaka hitin register. In ka hitin register a nan abin da zaka danna shine phone number wacce kake amfani da ita. Misali 0706361884 nan sai ka zabi password wanda ya mana sai ka confirming password. Daga yayi sai ka hitin register, bayan ka gama sai ka hitin sign in now. Bayan registration naka yayi successful. To anan zaka danna login. Kana login shine zai baka interface na website din. Anan na farko ga home, ga promotion, ga tax, ga service, ga account, kuma kowanne yana da nasa amfani. To a home din nan in ka duba anan saman nan ga nan account balance, nan ga abin da na samu a yau, ga kuma abin da na samu a jiya. To nan kuma akwai VIP details ga wanda suke da group, kenan shi ma za su yi amfani su samu commission. Lokacin da kai invite mutane, ga shi wanda kai invite ya kai mutane 10 zaka na claiming reward kullum. Sannan kuma in baka taba claiming ba, misali yanzu 11 out of 20 daga kai mutum 20 zan yi claiming 500. Sannan akwai first time reward da za su ban 10,000 point wanda yake daidai da naira 3,000. Wannan in sun kai mutum 30 gashi 20,000 wanda yake daidai da wajen naira 7,000. Gashi nan dai ya danganta da yanayin team da kake da kar har zuwa miliyan 5 zaka iya claiming nasa depending of number of team da kake da shi. So in ka dawo baya, bari mu je kan aikin properly yadda ya kamata. Ya ake yi a linkin WhatsApp account a samu kuɗi? To wannan abu ne mai sauki. Akwai hanyoyi guda biyu. Wannan hanya ta farko shine automatic scoring. Wato kai zaka yi linkin WhatsApp account ne ka zauna ka jira yana tara maka kuɗi. Wannan kuma self serving scoring tax. Shi kuma zaka yi linkin number ne, sannan akwai aikin da zaka na yi sannan su biya ka kuɗi. To menene bambancin su? Sai ka zo gun tax nan. To in ka zo gun tax gashi nan automatic scoring, kana danna start, abin da zai baka dama shine zaka yi linkin number, zaka danna get code, zaka dauko code daga cikin WhatsApp sai ka sa. To ya ake yin hakan? Zan yi bidiyo akan second example saboda da wannan duk ne, kawai bambancin su shine manual tax. To bari mu je ayyukan tax na biyu sai na gwada muku yadda ake linkin WhatsApp account kuma ai aikin a samu kuɗaɗe. To daga zaran ka danna shi zaka danna install. Kana danna install, abin da zai baka dama shine zaka yi installing application din akan wayanka. Daga yi installing shikenan sai ka zo sai kai saving na shiga danna saka danna open biya file download, ka danna package installer. To yadda zaka yi nan zaka danna install. Already ni dama ina da application din. To kana zuwa kai abin da zaka yi bayan kai installing na application din sai kai login na wannan account din naka. Ko kun gane, kana login to zaka dawo home. In ka dawo home gashi nan ga interface ga nan komai da komai da yake kai. Sannan anan dinan kun ga wannan tax na biyu shi akan application ake yin sa, dama baya yi akan website, kawai sai ka danna. To in ka danna kamar yadda in ce zan gwada muku yadda ake linkin number, anan dinan kun ga Nigerian code ne. In kai dan Ghana ne sai ka zabi code na Ghana, in Kamaru ne sai ka zaba. To bari in goge wannan number saboda dazu na riga da nayi connecting nata. Bari na yi connecting number na wanda nke amfani da shi yau da gobe 7063611884 sai danna get code automatic. To za su wannan code din kun gan shi sai ka danna copy. Kana danna copy sai ka je ga wanda a newbies kenan ba sanya ake yi ba, sai ka shiga cikin WhatsApp da ke kan wayanka. Nan shi zaka danna, kana dannawa sai ka hitin link devices, sai ka danna link a device, sai ka danna use mobile data, zaka verify fingerprint copy na wayanka. A can kasa ga nan link with phone number instead, nan sai kai paste wannan code din automatic number sai ka jira zai hau. In yana baka taurin kai sai kai amfani da VPN. Duk wani mai amfani da Android da gobe ya san menene VPN, ya san kuma amfanin sa. To iyakaci shi zai sa wannan connection din naka yana yi da wuri ba tare da ya baka wani ciwon kai ba. Bari mu koma tunda already ina da WhatsApp akai. To wannan in wannan tax na farko ne kamar yadda na faɗa muku, ga success ya riga da yayi. To in wannan tax na farko ne kana yin haka kawai zaka bar shi. To amma a shi wannan tax da in ce muku ana yi shi manual ne. To kun ga misali tax din da nayi yau guda 3, sannan point da suka ban shine guda 300 wanda yake daidai da naira 100. Naira 3,000 daidai take da 1,000 akan wannan website din. Kun ga number da nayi linkin na tura message guda 3 nayi ne a matsayin test, amma bari nayi muku practical. Kun ga nan ya sa min 0, ya sa ne ba send, ban tura message ba, sai ka danna send. Kun gani? Sai ka danna confirm. To nan kun ga 0 sai ka danna wannan alamar refresh din. Zan yi refresh, za ku ga wani ya fito. Kun ga sending, bari ya gama refresh. Yawwa, bari ne refresh sama, kun ga wani ya fito. To kuna zuwa cikin WhatsApp din, bari mu je cikin WhatsApp din nuna muku. Bari mu dawo baya. Kun gani? Kuna dubawa za ku ga bakuwar number an mata message, bari ku ga. Anan dinan to tuma kadan za ku ga an mata message, su sun mata message mutanen. Kuma duk sai ka dawo baya. In kana so ka ƙara dawa sai ka sake danna send din, sai a sake turo. Yawwa, kun gani kuna dawowa ba? Sai ka sake danna send. In ka sake danna send automatic sai ka yi refresh, sai ka danna confirm. Kun ga new tax send, sai ka danna confirm, sai ka sake refresh nan zai nuno maka to haka za ku yi ta yi a kowace number. Kun ga nan online number, ba za ku tsaya ba har sai kun ga an yi banin wannan number. In kuna so a yi banin nata ne, in kuma kuna so kun san number ku is very strong, kun gani 2. To in kuka tura message kun ga kaman guda 30 kuna da ya kai naira 3,000. To haka za ku yi ta tura message, kowace number dai za ka iya samun kuɗin da ya kai naira 3,000 kafin ai banin nata koma sama da haka. Kun ga na tura message guda 2. To in ka danna bayan minti kaman 10 in ka dawo ka danna nan refresh, za ka ga send today number of messages da kai sending, sannan za ka ga nan point. Kun ga nan minti 24 da ya wuce da second 45 na tura message guda 3, sannan gashi sun nuna min shi, sannan sun nuna min na samu 300 point. To haka za ku bi bayan kun gama da wannan number. In ku tabbatar an yi banin nata sai ku je ku dora ta. Kamar yadda kuma na saba faɗa, ba a yin amfani da personal WhatsApp account. Za ku samu layi ne na kasuwa ko wanda ake amfani da shi a waya na keypad, ku yi register na WhatsApp ku yi aiki da shi. To in ku koma baya kuma ake withdraw, bari in koma kan browser sai in nuna muku yadda ake yin withdraw daga kan wannan website din.
okay. To in ka dawo baya wannan account ina da balance, in ka dawo home to wannan a takaice da home na wannan abin yake aiki kenan. In ka dawo promotion, menene amfanin promotion? Ko za su baka referral link ne ka dauka ka tura yan uwa da abokan arziki, in sun yi register zaka na samun commission. In kuma kai group admin ne ko kana da mutane ko baka da WhatsApp ka tura musu zaka na samun lada daga cikin aikin da suke, amma dai za su fi ka samun kuɗi. To ko ba komai kai ka amfana su ma sun amfana. In ka zo tax kuma daidai yake da gun tax wato na bayan nan akwai wannan abin a home. In ka zo services wannan in kana da matsala ne zaka iya join Telegram channel, Telegram group, gashi zaka iya consulting nasu online, za su ma magana in kana da wani issue za su ma solving nashi. In ka so account kuma to ga inda ake withdrawal wato karshen tiga tik ba. To anan yadda ake danna ka danna account withdrawal. In ka danna a wace ƙasa kake, zabi Nigeria, an kai dan Nigeria ne, sai ka danna add account. Akwai add account, kana dannawa misali kamar yadda na edit nan bank account zaka zabi Opay ko PalmPay. Receiving account sai ka sa sunanka, receiving account ne, bari ga receiving account, yawa sai ka sa bank account nan zaka zabi Opay, nan kuma sai ka sa account number, nan kuma recipient name sai ka sa sunanka, nan sai ka sa login password sai kai confirm. Kamar yadda nake faɗa muku kar kai kuskure ka manta password naka. In ka manta babu forgot password a wannan site din, to bayan ka sa automatic ka dawo kan Nigeria ga nan balance naka. To